gwamnatin Adamawa ta ce mu faɗakar da mutane akan coronavirus. SS din Adamawa ya ɗau nauyin waƙar ya ce sultan. Muguwar cuta coronavirus walla ciwo ce. Ɗan uwa lura mu kare kanmu kar ta kama mu kuji dai. Muguwar cuta coronavirus walla ciwo ne. Corona ɗan uwa lura mu kare kanmu kar ta kama mu kuji dai. Muguwar cuta coronavirus walla ciwo ne. Corona gwamnatin Adamawa tana kira mu kare kanmu a kai kuji dai. Muguwar cuta coronavirus walla ciwo ne. Karwa muke a kan ƴan uwa lura mu kare kanmu kar ta kama mu kuji dai. Ni da sunan Jalla Ubangijin da shi yayo cuta corona, ka kare mu akan cutar da ke ta kama mu corona, ma'ana da irin su corona wanda ke ta sheke mu corona, muguwar cuta da ke yaduwa cikin jama'a corona, muguwar cuta coronavirus walla ciwo ne corona. Yan uwa lura mu kare kanmu kar ta kama mu kuji dai. Sultan Abdullah gani nan da waƙata corona, gwamnatin Adamawa ta ce na zo na rera waƙar nan corona, sai dai waƙar ba ƙafiya na ce ku saurara corona. Ni burina sako ya je inda ya kamata a ji. Muguwar cuta coronavirus walla ciwo ne. Karwa muke akan yan uwa lura mu kare kanmu kar ta kama mu kuji. Wannan sabon SS din Adamawa ne corona, gashi yanzu yana kira maza da mata har yara corona, akan coronavirus na yaduwa kamar shara corona, yace su je at home don mu tsira da lafiya kuji dai. Muguwar cuta coronavirus walla ciwo ne corona. Yan uwa lura mu kare kanmu kar ta kama mu kuji dai. Gwamnan Adamawa Ahmadu Umaru mun gode corona, fintiri kenan mai kula da lafiya namu corona, ka ba da dimbin tallafi akan corona cutar nan corona, kace su je at home don lafiyar mutanen Adamawa. Muguwar cuta coronavirus walla ciwo ne. Wa muke akan yan uwa lura mu kare kanmu kar ta kama mu kuji. Ga alamomi kan cuta na corona nan corona, ana yawan atishawa da zazzabi da ciwon kan nan corona, ko mutum ya ji kirjinsa na ta bushewa corona, to ya killace kai shi ko ya je asibiti ya auna shi. Muguwar cuta coronavirus walla ciwo ne corona. Yan uwa lura mu kare kanmu kar ta kama mu kuji. Ga hanyoyin da za mu kare kanmu kan cutar corona, mu toshe hancinmu da baki kariya babba corona, sannan mu wanke hannayenmu da sabulu sosai corona, ko mu shafa mai a hannuwa kariya babba ga corona. Muguwar cuta coronavirus walla ciwo ne. Karwa muke akan yan uwa lura mu kare kanmu kar ta kama mu kuji dai. Sannan mu guje wa shiga cunkoso kunji corona, ko gurin taro ne kar mu je mu akwai matsala corona, ba ana nufin an hana mu neman abinci ba corona, ko ibadar mu Allahu ne ya umurci dole mu bi. Muguwar cuta coronavirus walla ciwo ne corona. Yan uwa lura mu kare kanmu kar ta kama mu kuji. Sai mu kaura cewa gaisuwa haɗa hannaye corona, ko taɓa hanci da hannu wanda ba a wanke ba corona, ko taɓa baki da hannu wanda ba a wanke ba corona, ko ka taɓa kunne ko ka ci abinci akwai matsala. Muguwar cuta coronavirus walla ciwo ne. Karwa muke akan yan uwa lura mu kare kanmu kar ta kama mu kuji. Gwamnati ta kafa dokan zaman gida yan uwa corona, ba don ta tosare ta wa talaka ba yan uwa duba corona, sai da rayuwar talaka yana da amfani corona. Gwamnati mutane take munaka ba itatuwa ne ba hakuri zafi. Muguwar cuta coronavirus walla ciwo ne corona. Yan uwa lura mu
Bashir godiya muke gunka. Corona kai ne ciyaman na kwamiti mun ga aikinka. Corona ka ba da hubbasa da kwazo to a aikinka. Corona mun gane burinka rayuwar mutanen Adamawa ya kyawu. Muguwar cuta corona virus walla ciwon akarwa muke akan yan uwa lura. Mu kare kanmu kar ta kama mu kuji dai. Muguwar cuta corona virus walla ciwo ce. Yan uwa lura mu kare kanmu kar ta kama mu kuji.